sake daga ni zan yaban girman ka ya ilahi gwani ka sake yalwata kirji in ta yaban zulmanni ka karin hikimar nan fagen yaban almadani ƙaranin ka salati mara adadi ga ma'aiki ka sa sahabbai shurafa wa ahali masu sarki rabu sa da waliyai su ba da rai har da jiki rayuwar su ga kafsu ka ba gwani iya mulki yau da ke muka samu shiga ki sake shigar da mu sai ya da mai girma azima ƙara kula da mu ke kike canja maganar rabu wayo ummu abiha dan Allah a tausaya a kula mu mai sharifai baban abul ina wani gaka kafin annabi ne ya zauna muna gaishe ka na jiran nan an yi aike ana gaishe ka imam ali ne ya ce da kai yana gaishe ka masoya kun su ku ƙara yin sauraro ku zo ku ji mai girman da kansa ne muka taru idan ana maganar sa shiru ake sauraro ba a daga murya sai wanda ke kiran muku taro idan na ce al-Mustapha to fa bana ta wani shi kadai ne gatan ilahu ar-rahmani shi yake ba wa ilahu shawara ku biyo ni shi ya ce wa da Allah ya yi mu mai alfarma kabuwa ya ta ko'ina mai cikakken kadari sallama baka dole ne kin ka babban hadari kowa ya so ka ma'aiki ya fi ƙarfin hatsari duk wanda ya so ka imamu ya cirtuta ya rasulallah kai ne kake alfarma uban halittu ka fudin ta kai kake mata girma jamul kalli kira fire yake maka hidima ba ya so a taɓa ka yana bala'in sanka uban girma annabin isa mahamudu a sallama baka dole ne shugaba mujahidu kin ka babban hadari ne ya annabu fardu gun ka babban riba ce wallahi ma'aiki sallamar ban girma ta tabbata a gare ka shugaba na saman girma da duk wata ɗaukaka sayyidul kulla abun sabar ina gaishe ka ka taka ɗaiɗai mai isa a fadar Allah yau batun girman ka ne assalamu alaika duka halittu kai ne ka ba su minka ilaika aljanu ma kai ne ka ba su mai daulaka dabbobi hasirai kai ne ka ba su ma'aiki ya ɗayan Allah ka buwa ya mai kyan yanayi annabin rabu muke kiran ka sannan muhuyi ya amintaccen rabu ma'aiki mabuwayi ka taka ɗaiɗai rabu ne yake gaishe ka yau muna maganar haske ba wai a mutum ba kada ku ce mai dan adam ne wallahi gudu ba mutum ne ba aljan ba ne ba rabu ba shi kawai wani haske ne da kyau mu fahimta ya rasulallahi ka tausaya inganka zuciya ta shauki take na soyayyarka idanuwa na shauki suke ka yarda mu gana ma'aiki ai mana hakan dan ishar zahra'u ya rasulallahi ka ƙara ƙaran baiwa ka ƙaran kaifi na
harshe in dinga yabawa, sannan ka ƙara mini ƙaunar ka in wuce kowa, fagen yabon kama aiki kar da aka muni. Ya Rasulallahi ka tausaya ka kira ni, na zo Madina gurin ka sayyidil kaunaini, in zo in gaishe ka in maka sallama rahamani, baiwar yabo ne ya shugaba ka yarda mu gana. Ya Rasulallahi ka karbi begen da nake, duk yaban da nake ma ka ji su sannan ka rike, dan mutuncin Fadima ya ma'aiki ka rike, duk yaban da nake maka annabin alfarma.